Salamu alaikum dan Yarbawa. Salamu alaikum dan Yarbawa. Wallahi ya tafi makari. Salamu alaikum dan Yarbawa. Barka da dai. Ya gida ya aiki. Har ya shiga fodama ne baya ji. Allahu akbar Allahu akbar. Baya ji. Na da ka tafi makari. Baya ji. Wallahi tallahi. Nace za mu je ginin gafiya ne. Na ga wasu su fara gina kuma sun bari. Sun bar zaman sarai garin za su bamu. Da haka mu je mu gine ta mu samu nama. Haka zaki sai nama ya zo. Wani ya fara gino nama sai ya bar nama. Bai san mahimmanci nama ba. Mu ya san mahimmanci nama. Mata. Sun yi barji. Nama. To da haka mu je. Aina ne. Sai can bayan gari ne gona ta. Za mu je sai mu samu nama. Mu je gida sai ya dauki fatanya. Sai mu wuce. Mu je. Nama. Yawa ka ga namun ko? Nan ne. Nama kenan. Alhamdulillah. Nama kenan. Kisan sai sun su daga sama ga sese. Yo kuma ka fi yara mi ga sese ne. Ba ka sashe bane danye ne wannan. Danye ne wannan. Asirosi. Nama kenan. Nama. Asirosi ba. Yawa. Ina ganin ai he mun dan kare. Nama. Hankali. Oyo Allah. Kai. Ai dole tire ta. Nama. Na kama bakin cike cin nama. Riga. Nama. Abin da zai. Dan gwar zo ka rike mana. Ki rike. Dan gwar zo ka rike mana. An saka farilla. Dan Yarbawa bismillah na. Dan Yarbawa bismillah. Zo ka kama mana. Mu dafawa ne yayya. To ashe ka fahimci ba gasashe bane ba ke. Dafawa ne. Nama ne wallahi kai zan baka. Na kai zan baka. Wannan gahiya ba karama bace. Wallahi katuwa ce. Kisirosi. Ka daina tarke kasa. Sirosi. Wallahi ka rantsa da Allah ne da ka halitta ka sana. Sirosi. Ki riko wurin wuya. Aba dan Yarbawa ka kama man mana kuma. Ka kama man mana. Nama. Yau.